Juya da. Mu da muke kauye ba tarihi bane mun ga dan dolo. Yi tsirin ayi tsirin ayi. Mu da muke zo mu ga dan dolo kuma mun gaina. Ai arziki ne mu dauka ne. Makabar fa a shago. Sai ma irin shago da kafar da tauri. Wannan kuma ce, kuma ni da ma da ne. Wannan kuma ce, ma ta bayin aure gidan mu da bamu da nama ne ta ce, ai ni na ji da tunani. Ma ta ganin ba kuma ba ce, hannu bi ke gare ta, kana shi gaba bi ke gare ta. Ga furta babu kallon masala, da dajin godiya mun da kiya kuma ga su da rana. Ya yi haka? Aure na so da kauna ko kai mata maza suna yin murna. Mansur a yau ka zama ango, Zainabu ce amarya, duk yan uwa suna yin murna. Aure na so da kauna ko kai mata maza suna yin murna. Mansur a yau ka zama ango, Zainabu ce amarya, duk yan uwa suna yin murna. Wai ina amarya dan Allah dai na buya, Zainab farar amarya a mun shaida baki ƙarya. Ke ja da baya, mata ku doka ƙwarya, rawar ai gaba da baya. A ranar farin ciki in ta zo ashe murna ba ta buya haka. Allahu zane sanyo fari, sarkin da ya dare ya yi rana mun shaida ba mu yi inkari. Shi ne ka bani bara daban na yau gashi na bi ɗaye kari. In ban da kai ta'ala waza ya ban yau da gobe bai min gori. Allah a bani dama in doka baitin Zainabu daidai tsari. In doka tambari na ya ratsa birni da ƙauye karmaki ya su yi min gori. Aure na so da kauna ko kai mata maza suna yin murna. Mansur a yau ka zama ango, Zainabu ce amarya, duk yan uwa suna yin murna. Yau ga dubun masoya Zainabu sun zo ranar bikin aurenki. Ga yan uwa da dangi sun yo ado za su kai ki ɗaki naki. Umma da abba na kiwarki, na shaida ba su son kukanki. Mansur a yanzu ya zama naki, shi zai kula da haƙƙi naki. Kar da ki sanya raki Zainabu don Allah bi shi sau da kafa. Hayya. Kai kefi su tara komai Zainabu kin fi su arziki na. Kin fi su kyau da kunya Zainabu kin fi su salsalama. Da kin fito a fili Zainabu tilar su durkusa ma. Kai Zainabu gimbiyar mata ce, mai kyau da kunya yar auta ce. Allah ya ƙara nisan kwana, ƙara nisan kwana. Aure na so da kauna ko kai mata maza suna yin murna. Mansur a yau ka zama ango, Zainabu ce amarya, duk yan uwa
samu mai kaunar shi kamar dai Mansur da Zainabu wallahi lasa a sallama aurensu dan makiyansu sun ja sun gani dole walla sai sun bar su dan addu'ar iyaye a koda yaushe ita take bibiyar su. Zan so ka ban aron kunnanka yar shawara na zo in baka Zainabu bebe ta zama taka umma da abba yau sun baka sauyin ta ka riga ka dauka tisha da sutura ilimin ta duk yanzu sun zamo hannunka Mansur akan ka ni ban shakka na tabbatar da za ka kula da Zainabu Nura banyin shaka aure na so da kauna ko kai mata maza suna yin murna Mansur a yau ka zama ango Zainabu ce amarya duk yan uwa suna yin murna ranar aure na Zainabu Nura na hango manya-manyan mata ga manya-manyan yara sun yi ado shiga irin alfarma ga yan uwa da dangi da iyaye na gane su hannun dama sannan abokane na ango sun yi shiga irin alfarma ni Nura dan Hassan lebon waka ni tamburan alfarma kai dan asali ma'azzam dan Allah zo bani tambarin alfarma in gaida mamaro kayya uwar amarya ba ta gulma ranar bikin kini Nura dan Hassan na ga kin shigar alfarma tilas na gaida ke mata mamara amarya ce ba karya aure na so da kauna ko kai mata maza suna yin murna Mansur a yau ka zama ango Zainabu ce amarya duk yan uwa suna yin murna baban mu mukutar dan baba ni Nura dole in gaishe ka baban amarya Zainabu baby in ga ka wallani ban shakka ranar aure na Zainabu abuka ce da Nura shi zai waka baban mu na riga na rera fatan da zan yi in ka ji baitukan nan ka sanya albarka mata maza suna yin murna Mansur a yau ka zama ango Zainabu ce amarya duk yan uwa suna yin murna kai bani tambari mu'azzam in gaida iyayen amarya na gan su ranar auren Zainabu sun yo shigar su a yi bakarya Alhaji Nura mai gona dole in gaida kai mazajen fama auren Zainabu kayo murna Baba Basiru Bado na ganshi auren Zainabu yayo murna Baba Umaru Boka shi ma na ganshi ya taho ya murna Baba Usman Malam aure na Zainabu Abu yayo murna Baba Kabiru Kimo na ganshi auren Zainabu yayo murna Baba Musa Alkilla na gane a dan shi yayo murna Baba Abu na Bado shi ma auren Zainabu yayo murna Baba Auta Zaki na ganshi auren Zainabu yayo murna Baba Aminu Kiso aure na Zainabu Abu yayo murna iyayen amarya mata ni Nura dan Hassan sai na gaishe ku Mama Rukayya tayo murna Mama Yar Bello tayo murna Mama Suwaiba tayo murna ga Mama Aina yin murna Mama Saratu tayo murna Mama Halima tayo murna Mama Ramuluba tayo murna Mama Talatu tayo murna Mama Yasir tana yin murna kai Mama Kulu tana yin murna aure
mu ba ta haufi Allahu ya nufa makiyan mu ko kun ki ko da kun su wallah aure na so da kauna ko kai mata maza suna yin murna Mansur a yau ka zama ango Zainabu ce amarya duk yan uwa suna yin murna kai ba ni tambari zangaye da antis din amarya ga anti Rabi ABA na ga tayo ado tana yin murna anti Sumayya ma na murna anti Mu'assama auren Zainabu Abu tayo murna anti Nafisa ma ta yi murna anti Aisha Fela aure na Zainabu Abu tayo murna anti Labila tayo murna anti Maryam tana yin murna ga anti Umma yar Kasarawa auren Zainabu tayo murna anti Hawwa tayo murna tilas da kai da ku ba shakka dan asali ma'azam dan Allah zo ba ni tambarin alfarma dan na ga manyan kawayen Zainabu sun shiga alfarma Sumayya FCC na ga ta ado ta shigo gidan alfarma ga Aisha haɗe kasan auren Zainabu tayo murna Zainabu yar didi na gane ta auren Zainabu tayo murna ga Fati Folo na hange ta aure na baby tayo murna Fauziya Kasarawa aure na Zainabu Abu tayo murna Balkisu ABA auren Zainabu Abu tayo murna ga baby auren Zainabu Abu tayo murna ga Farida ABA auren Zainabu Abu tayo murna Jamila Landis ma na gane ta auren Zainabu tayo murna kannan amarya ne Nura dan Hassan dole ya zamo inganku Fatima Besti oga mawakin naku ya taho gaishe ku ummi himukutar kauna gun Zainabu dole in gaishe ki na Khadija ke ma wallahi ya zama dole in gaishe ki Hawwa'u Yasemin Allah ja dare na ki gimbiyar mata Maryamu mukutar auren Zainabu na taho gaishe ki Farida ke ma ina gaishe ki ga Walida mukutar ke ma ina ta gaishe ki Suwaiba ke ma a gaishe ki Hadiza ABA ke ma ai dole ne yau in gaishe ki Maryam Marafa ke ma ai Nura tilas ya zama in gaishe ki annan amarya maza kuma yau dole ne ai in gaishe ku Umar mukutar na yi tambari na ka kai ma na ganka ga Ibrahim mukutar na gane shi auren Zainabu yayo murna Haidar kai ma na hange ka Haidar ka ne ga Zainabu Abu tilas ya zama in gaishe ka zan je gida na ango shi ma in gaida yan uwa bakarya maman mu Fatima uwa ta ango na ganta ba ta karya tayo ado ranar aure na dana ta shigar alfarma tayo adon ta fes mama ta ango tana yi min karama Allah ya kara nisan kwana mama Nafisa tayo murna mama Sadatu ita ma auren Mansur tana yin murna ga mama Larai na gane ta auren Mansur tana yin murna mama Hadiza na yin murna ga mama Maimuna na yin murna mama Shafa tana yin murna mama Khadija ma ta yi murna mamar Muluba ma ta yi murna iyaye maza ina gaishe ku sarki na aske na gaishe ka baban gida sarki tilas ya zamo mini Nura in gaishe ka Alhaji Abubakar baban Mansur yau dole in gaishe ka tilas ya zama sai na ganka yau ne ake bikin 'ya'yanka Alhaji Abuwan Zauni Nura tilas ya zama in gaishe ka Baba Ibrahim na gaishe ka Baba Bala ina gaishe ka tilas na gaida ku iyaye na Mansur Allah ya jaran kwana annan Mansur tilas ya zama ni Nura in taho Ramatu na taho in ganki Bara'atu na taho in ganki Ummu Salma ke ma na ganki Hawwa'u dole in gaishe ki ga Ruqayya tana yin murna
Maimuna ma tana yin murna, Saudatu ma tana yin murna, Nana Aisha ta yi murna, Zainabu ma tana yin murna. Kyawo na tafiya aka ce idan an yi a kula da baya. Manya-manyan abokai na ango in ga ku bani ɗaukar gaya. Ranar aure na Mansur na gan ku kun yo shigar girin alfarma, tilas na gaida ku. Ranar auren Mansur na gan ku kuma. Sunusi Jago abokin ango a gaye da kai mazajen fama. Ga Abu Doza na gane shi ma ya taho ba karya. Ga Abdulrahman na gane shi auren Mansur yana yin murna. Surajo ma yana yin murna. Alhaji Murtala ya murna. Tilas bikin ga sai na ganka. Ga nan musulmi auren Mansur na gan shi ya ado ya yi murna. Ni Nura dan Hassan ya kamata in ganka alhajin Allah kai ma. Aure na so da kauna kuka yi, mata maza suna yin murna. Sai na kin zamo amarya Mansur an gwanki ne. Mu yan uwa muna yin murna. Ayya, domin neman karin bayani ka tuntube ni akan number waya ta kamar haka 09047 95 53 11. Nagode. Allah ya baku zaman lafiya. Amin. Aure na so da kauna kuka yi, mata maza suna yin murna. Mansur a yau ka zama ango, Zainabu ce amarya, duk yan uwa suna yin murna. Murna muke auren so an ka daura, Sufiyanu ka zam angon amarya, na Hadiza Bello sannin kifarar amarya. Murna muke auren so an ka daura, Sufiyanu ka zam angon amarya, na Hadiza Bello sannin kifarar amarya. Shagali muke ga ango ga amarya, bidiri muke ga turmi ga tabarya. Yau Nura dan Hassan lebo gani na zo, ranar bikin ku har kambuna na murzo. Wakar bikin ku tilas in sanya kwazo, lebon waka na zo in bugi tamburana. Shagali ake yau auren mai gidana, Sufiyanu kakka yau sunna kun karaya. Aure na so da kauna ne babu karya, Sufiyanu ka zamo angogon amarya. Ka rike ta hannuwa biyu sama za ku shilla, Sufiyanu kakka kayo da can amarya. Ke ma Hadiza gune karki yi buya, wata rana zane yo addu'ar Allah raya. Aure na so da kauna diwan na zo, ranar bikin ku na san kan ba a kan zo, domin a yanzu barci na zana murzo. Farko na sanya Allah sarki gwanina, kai ke iya mini dukkan ayyukana. Ba na yi malagun wani ɗan adam, ni kai nake bi kai ne hasken ganina. Allah gwani na kai ke ban basira, ka dukan hikima in za na fara. In rera waka ko a ina ai ta jina, hakan shi ne fatan kairi a gona. Laifin waka ga diwan waka. Murna muke auren so an ka daura, Sufiyanu ka zam angon amarya, na Hadiza Bello sannin kifarar amarya. Mun bi gaskiya wasu ko sun bi ƙarya, akushi a barajewa saiti da ƙwarya. Iccen magarya baya kala da dunya, Allah ya yarda auren
mai son raba ku wayo wahala ya ɗauko ku rike shi kan shi ne zani fasa da taura gangar jikinsa ko sai in baiwa kura haka ya lebon waka. Na ce ku ba ni sautin ango amarya, baiti na yau abinki ke ki joya. Ranar biki ayi rawa ayi baya, yau gani biyu waka babu ƙarya. Waka nake na tsaro kafiya, domin na burya ango har amarya. Da dukan masoya yau kan babu ƙarya. Di wanda lebo auren su mun kazo, murna ake sannan tasu muke. Waka muke, waka muke, wakar ango amarya ne haka. Sama kai ango da amarya. Murna muke auren su an ka daura, su biya maka ka zama angon amarya. Na Hadiza Dalla sunnin kifarar amarya. Wannan amarya na shaida kina da gata, duk makiyan kike kere kin yi rata. Ba mai musa wa'ina ce kin fi mata, kin zama rana hannu baya tare ta. Ga 'yan uwa da dangi nan sun riko ta, sun zama garkuwa ba mai yin tabata. Ranar bikin ku ranar shagali na juyi, ni Nura ɗan Hassan Lebo na yi tako. Har mai duka na wake duka yau na ɗauko, mu taka rawa mu rausaya aure ne na ƙauna haka Allah ya yarda. Ayya Lebo na gode. Makiyanku ba su so ku yi rawa ku dara, ni ko a yanzu aikin shi ne na tsara. Shawara abun ango har amarya, Allah ya yarda ta zama ta gare ka. Makiyanku ko sun so ko da ba su so ba, a gidanka za ta ce yau can za ta kwana. Sirri na junan ku sam karkuto na, aure na so da kauna za ku ta. Diwan nake waka kuma na rike, ba na ladama domin aiki nake. Bayan kai na ba ikon rabbi ne, ko kun so ko da ba ku son da ni ba, ni na sani wata rana zan baiti ku bani in wake uwar amarya, tilar yaba tana shaidawa ta ƙarya. Mamar mutum ba sannan ki uwar amarya, mata ga bello mai wasa icen magarya. Tilar yaba ku dan ba ku ado da ƙarya. Yau Nura ɗan Hassan Lebo gani na zo, shagalin biki na 'ya'yan kukunce ni zo. Yau gani na zo, baiti nike yi, rawa kuke yi, juya ke yi, shagali wuke yi. Allah ya yarda auren so an ka ɗaura haka na gode. Lebon waka haya kai na lanta ne na Farfesa Bello haya. Murna muke auren so an ka daura, su biya maka ka zama angon amarya. Na Hadiza Dalla sunnin kifarar amarya. Shawara
a yanzu an goni zana baka haƙin amarya na san za ka yi ɗauka ilimi da ci har sutura ka ɗauka domin a yanzu kai ne jigo gare ta ba ta da wanda zai kallafar ta ka ne uba kai ne jigo abunta Sufiyanu kakka na san komai ka ɗauka za ka iya sunnar manzo kake aiki kake lada kuma ka rike Sufiyanu kakka dan Allah karka fasa abota kake bautar manzo kake amaryar ka ta yi ado ta tarce dukkan kan arewa kallo suke Hadiza amarya kakka angonki ne haƙƙi na kina san zai kare ne dan Allah karki juya masa baya kin ji aure kuke ayya kai diwan nake sunana na rike masoyana a yau zan gaida ku dukkan yan rabajin jina nake gare ku a kai sama kai Hassan zan yabi mai gidana Zakiru Usman sannu garkuwana wannan mawaka Zakiru baya guduna wakar bikin nan shine ya ɗauki nauyi to mai gidanmu ga wakar ga tana yi fatan nake idan ka ji ka faɗi ta yi ni ne fa Nura Lebon waka na raba na alanta Bello Yusuf sanu abokina na mubare yango moyi sufarin ganina ga Abdul Rashid babban aboki ni da ku a tare haka za mu kare nan gani a kyale Allah ya yarda komi sai ya wucewa haka na gode da yawan waka ayyakai auren so an ka daura Sufiyanu kakka ta zama angon amarya na Hadiza Bello sunnin kifarar amarya abokai na an gani diwan zan sakawa Zakiru na ganin shi ma na ta murna Hamulin tala shi ma na ganshi ya zo kuma hakan na gansu suna ta murna Uziru shi ma na ganshi yana ta murna baban gida shi ma na ganshi shi ma Nasiru ma murna shi ke tayewa dan albarka kai ma zan saka ka Ahmad shi ma yanzu zan saka shi Ahmad dan gongola na saka ka murna suke auren so da kauna diwan nake waka ce nake da kawaye na amarya danga Amina ta caba ado na gara ga Fatima tana murna babu ƙarya yau ga Sakina ta caba ado na shadda har da Shafa'atu ita ma ta yi murna Aisha na gane ta tana ta murna har Saddiqa ta Zakiru ban gidana na ganta ta ci falfal ta yi adonta tilas ya baki mata gun mai gidana Allah ya yarda ran aure in ya zo lebon waka biki na kudilas na zo in boka tambari na irar hazo komai kiyanku in ya je dandazo har sai ya ce auren nan yayi daidai Allah ka yarda alfarmar annabi na amin Allah ya samu dace amin Nura na Hassan Lebon waka muke auren so an ka
Sufiyanu kakkaka zan angon amarya na Hadiza Bello sannin kifarar amarya. Murna muke auren so an ka daura. Sufiyanu kakkaka zan angon amarya na Hadiza Bello sannin kifarar amarya. Kayi mun gani baba a manya ba da halinka, dan majalisar rafa sasi muke so koko da bambiro da ba. Kayi mun gani baba a manya ba da halinka, dan majalisar rafa sasi muke so koko da bambiro da ba. Ni da fari farko na sa ubangijin raina. Kayi mun gani baba kai ka bani baiwar waka ta zan sana'ata. Kayi mun gani baba rabu bani damar sarrafa hausa a harshe na. Kayi mun gani baba in yi tamburan zaki mai gidan mu jigona. Kayi mun gani baba mun yaba da halinka, dan majalisar rafa sasi muke so ko gobe bandiro ba. Rabiyo salati gun Mustapha uban nana. Kayi mun gani baba alihi sahabbai ni na sako su tsari na. Kayi mun gani baba rabu sadani har da ma'azzam abokina. Kayi mun gani baba Allah asasa sigar kuwa talakawa uban Amina baban su Sadiq farin ganin raba. Kayi mun gani baba mun yaba da halinka, dan majalisar raba sasi muke so ko gobe bandiro ba. Ka ce lafiya dai zaki. Kayi mun gani baba sasi sai gar saki. Kayi mun gani baba hasken gari kuce lantarki. Kayi mun gani baba jirgi kake abokin yaki. Kayi mun gani baba goma jingina dan kirki. Kayi mun gani baba sasi kadai kake cin yaki. Kayi mun gani baba ka tafi da sarkin aiki. Kayi mun gani baba su Sadiq uban Amina mu je rabu ne ya zanga tanka. Kayi mun gani baba mun yaba da halinka, dan majalisar rafa sasi muke so ko gobe bandiro da ba. Kai a'a to kai haka na ce mu je zuwa dai sasi, in ka fito gari sasiri ka zama ajalin dan taure. Ka kore duka sugar kure 23 a yau mun kaure, birni da ƙauye duk mun bore. Sasi muke faɗa dan zaki 23 muje dai zaki. Baban Amina tsohon kirki bangon talakaci ne zaki. Kayi mun gani baba mun yaba da halinka, dan majalisar rafa sasi muke so ko gobe bandiro ba. To kai zaɓin ilahu zaɓi na. To kai sasi talakawa ke yi, mata maza sasi kenan. Kayi mun gani baba yan yara ma suna yinka. Kayi mun gani baba tsofaffi ma suna yinka. Kayi mun gani kai sasi matasa ke yi. Kayi mun gani dan mata sasi suke yi. Kayi mun gani har yan kasuwa suna yinka. Kayi mun gani yan kwallo suna faɗin ka sai sasi. Kayi mun gani naji manoma suna sai sasi. Kayi mun gani makiyaya ma suna faɗin sai sasi. Kayi mun gani mata da mazan mu mun faɗa sai sasi. Kayi mun gani birni har ƙauyukan mu sai sasi. Kayi mun gani Allah fito mu je zuwa jan zaki. Kayi mun gani baban su Amina garkuwar yaci. Kayi mun gani baban su Sadiq mu je zuwa dai zaki. Kayi mun gani dan Allah fito, dan Allah fito talaka na kewar ka. Ayya baba mun yaba da halinka, dan majalisar rafa sasi muke so ko gobe bandiro ba. Salamu alaikum ubangida gona, Nura dan Hassan lebo ne ya sauka fadarka. Sakon mutanen raba na zo da shi in baka, da fari dai sun ce min da ni na zo in gaishe
gaishe ka. Aji sun ce maka dama na uwar albarka, sun faɗa kan raba wallaba tamkar ka. Ayyukan alkhairin da kai za a yabe ka. Bangaren noma ka kula da su san ba shakka. Bangare na ruwan sha a ko'ina ba mu da shakka. Ga wutar nefa nan a ko'ina yau ka haska. Mun gani baba mun yaba da halinka. Dan majalisar raba sasi muke so ko gobe ban giro da ba. Kun ji zabi na baba a raba mu muna son ka. Birni har kauye duk muna yanka. Dan na ji mutan ganji na yanka. Yan kuriya baba masu na yanka. Har yan kogogo masu na yanka. Yan an gamba masu na yanka. Sarkin adar suna ta kishinka. Kai baba yan rara suna son ka. Yan zamiya baba masu na yanka. Na ji gidan buwai suna yanka. Kuma yan tursa ma suna yanka. Kai yan rijima suna yanka. Yan kogogo sun bi zafi na. Ko sabarru suna ta zafi na. Gane gidan buwai suna yanka. Yan an gamba sun bi zafi na. Yan kundus sun bi zafi na. Har yan bulke sun bi zafi na. Na badan sun bi zafi na. Yar tsaukuwa sun bi zafi na. Ga yan donde suna ta sai baba. Yan rara sun bi baba shi kenan. Yan gwadodi suna ta sai baba. Hayya kai a'a. Sai baba, sai baba, sai baba, sai baba. Haka kai, kai na gode. Sasi dai, sasi dai, sasi dai, sasi dan kirki. Majidin ginar al'umma fito mana. Ka ubansa duk baban Amina rabu ne gata. Bayan mun gani baba, mun yaba da halinka. Dan majalisar raba, sasi muke so ko gobe ban biro gyada ba. 090-47-95-53-11 daga bakin Lebawa. Farin ciki na zo na taya miki duk yan uwa a yau murna suke. Hannatu Ibrahim Aliyu yau saukar Qur'ani kuka yi. Farko na kira rabbana Allah sarki gwanin kyauta. Ni kai ni rike dare rana safi marece Allah abin bauta. Yarde mini nura lebo waka ce zan yi wa kanwata. Hannatu Ibrahim Aliyu yarinya yar makaranta. Yau kin sauke Qur'ani duka masoya na yabawa. Hannatu muna yabawa. Farin ciki na zo na taya miki duk yan uwa a yau murna suke. Hannatu Ibrahim Aliyu yau saukar Qur'ani kuka yi. Hannatu ta ka lafiya ni kin share min hawaye. Kin yi daban amata lebo za ni faɗa kai awaye. Kuma da tunani kike yi. Kin yi fice cikin ƙawaye. Kin yi abin da Allahu ya ce annabi ya yi sanarwa. Annabi ya yi sanarwa. Wai ina kike Hannatu? Ina kike Hannatu? Don Allah fito maza Hannatu. Ina kike Hannatu? Wai she me son kaka Hannatu? Ba dai kyawun hali ba Hannatu, ba dai arziki ba. Ba dai kyawun jiki ba Hannatu, ba dai ilimi ba. A'a ba
Hadiza Hannatu